Kai zo nan. To, je ka. Kai zo nan. To, je ka. Kai. Je ka kai ma. Kai, zo nan. Gashi. Ni fa ina tsoron sayarwa ne. Tsoro ka ce? Wallahi ina tsoron ne. Na gane wato kana tsoron sayarwa. Yaro, zan cire maka tsoro. Gaya min, har yanzu kana jin tsoro? Ya fita ko bai fita ba? Yana nan har yanzu akwai saura. Lallai sai na raba ka da tsoron nan. Wayo Allah! Idan har ba za ka sayar min ba da me zan baku abinci? Ni zan ciyar da kai? Mara kunya. Wai kana jin tsoro? A banza zan ciyar da kai, amma ba ka tsoron cin abinci ko? Lallai ka saki yaron nan. Kai kuma dan uwar wa. Daga yau adalci zai nasara kan rashin adalci. Duk wani mataki akan adalci ko rashin adalci, ni ne zan ɗauke shi. Yaya Surya, duk duniyan nan ni bana da kowa. Menene sunanka? Jadav. Yaya me ya aikinka? Ni karfi na yafi na bom. Ban tsoro na kaɗan ne sai aukin kisa. Kai ba kwa ganin yana jikewa ne, a zo a bude masa lema.